Ka taɓa fuskantar irin wannan matsalar ko kuma kana cikin fuskantar irin wannan matsalar? Akwai wasu magidanta da suke fama da wasu matsaloli tare da matayensu a game da ƙawayensu, ko dai ƙawayen amarya ko ƙawayen uwar gida. Wasu ƙawayen za ka samu ba na kirki ba ne, za su zo su mu'amalaci matarka. Wasu za ka ga tun lokacin kanka aure ta, wata kuma da yawa sai bayan kayi auren za su fara zuwa suna ƙulla ƙawance da matarka. Don akwai su shaiɗanun ƙawaye mata wanda kullum burinsu ina aka kai amarya, ko inda aka haɗu a gidan biki ko suna ko maƙota, wannan ƙawar wannan ƙawar wannan, a haɗu da matarka a ƙulla ƙawance da ita. Musamman in tana da sauƙin kai, to za ka ga ana saurin raɓarta ko da ɗan rufin asirinka domin a ƙulla wata mu'amala da ita. To wasu ƙawayen annoba ne, wasu ƙawayen masifa ne, wasu ƙawayen za su iya gurɓata ma tarbiyyar mata. Yau akan wannan za mu yi magana. Idan kana fama da wannan matsalar ko wani naka, to ku matso kusa domin ku ji wannan matsalar da kuma yadda za a magance ta. Da sautari a gidajen ma'aurata, musamman sababbin amare, wadda take da rufin asiri, mijinta ba inda ya rage ta da wani abu, kuma take da sauƙin kai ita kanta. Domin akwai wasu matan da za ka ga idan suka yi ƙawaye, zai wuya ka ga sun iya gaya musu baka da baka cewa ban san zuwanku, ko kuma su nuna musu ga irin tsarin yadda mijinsu yake a lamarinsa yake. Ma'ana ba mai son a dinga yawan zuwa gidansa ba ne, ko kuma ba za dai ta iya taka musu birki akan wasu abubuwa da suke faruwa ba. Wasu kuma za su zo mata da fuska wato ta mutanen kirki, sai tafiya ne za su fara fito da halayensu. Lokacin sun riga sun shaƙu da ita ba za ta iya cewa su daina zuwa ba. Kuma hakan yana faruwa ne yawanci ga za ka samu tsofaffin 'yan mata da suka daɗe ba su yi aure ba, da kuma zawarawan da su ma sun daɗe a ƙasa ba miji. To su suke irin wannan abubuwan da yawansu, wasu daga cikinsu za su dinga ƙulla abota ko kuma ƙawance da sababbin amare da wasu matan da suke da irin sauƙin kai, yadda za ka ga an samu ƙawance sosai mai ƙwari, yadda gidanka zai zama dandali ko kuma wani meeting point ne gidanka na haɗuwa da sauran irin ƙawayensu, wacce ba miji, wacce sabuwar fitowa ce, wacce ta daɗe ba miji, a haɗin nan za a dinga wuni a gidanka. Musamman kana da rufin asiri, nan za a mai da matarka ta zama cook. Kullum gidanka za a zo a wuni, a ci, a sha, a yi wanka, a yi kwalliya, komai naka na amfanin matarka da shi za a yi amfani. Matarka kuma za ta yi zama kamar wata baiwarsu, ta dafa musu abincinka, ta yi musu komai da su ji, da nama da kifi da komai. Babu wani abu da zai biyo baya illa a gurɓata wa matarka tunani, a gaggaya mata banza da wofi, wasu abubuwan da ba su sani ba. A nan za a ba ta update kan wani lokaci an riga an rikita gidanka, ka rasa kan matarka, halinta na da ka sani yanzu ka ga yana canzawa a hankali. To idan baka yi taka tsantsan ba, irin wannan matan su suke haka. To idan irin wannan matsalar kake ciki, albishirinka akwai mafita, domin akwai wasu matan masu taurin kai. Ma'ana idan matarka tana da taurin kai, yayin da ka lura cewa ƙawayen da suke zuwa mata wato ba su da tarbiyya mai kyau, ko kuma ka fuskanci wasu sababbin halayya a wajen matarka sakamakon haɗuwarta da waɗannan ƙawaye ko ƙawa. Domin akwai wanda yake fama da irin wannan matsalar, ya ce duk lokacin da ƙawayen nan suka zo gidan matarsa, to a ranar idan ya dawo yakan fuskanci sun zo, domin yakan samu matarsa ta bijiro masa da wasu sababbin halaye wanda baya jin daɗinsu. To idan irin wannan ne, kuma a ce kana kayi ita matar taka ta rabu da su, ta san yadda za ta rabu da su, sun taƙi, ka kai ƙararta ta kasa rabuwa da waɗannan ƙawayen, to abu ya yi nisa kenan. To babban maganin wannan abun, ita mata ita ce wadda za ta yi wannan maganin abun. Domin ko kai kanka ka gaya musu su daina zuwa, za ta san yadda za ta yi, su san yadda za su dinga haɗuwa. Amma abu ɗaya za ka yi, sai ka zo ita ƙawar da ka san cewa ita ce jagaban, ita za ka nuna wa matarka cewa kana santa ta hanyar hikima. Da farko za ka nuna matarka wannan ƙawata ta kana son ƙawancen nan nasu. A haka ka dinga nuna mata, da inda namiji yake son mace zai fara fito da wasu 'yan tambayoyi akan ita wadda yake so. To matarka za ka dinga bujuro da wannan abubuwan,
na san tafiya, an ce tafiya za ta lura da me kake ciki, za ta tambaye ka me yasa kake wannan abubuwan, ko kake tambaya kanta, ko kake nuna wa kana yabanta ko wasu abubuwa wanda zai nuna cewa akwai magana kana son ta ne. To a wannan lokacin matarka idan ka lura ta fahimci haka, to ka nuna mata kana son ta ne, kana son ita wannan ƙawar tata, kuma so ma na soyayya na sosai. Ka nuna mata sosai son ta kake, to a wannan lokacin za ka rikita lissafin matarka. Za ta zo maka da wasu abubuwa na bata yadda ba, bata amince ba, ta tashi hankalin kanta. To a wannan lokacin ka nuna mata jajin da gaske kake. Ka nuna mata kana son ita wannan, inda hali ma ita ƙawar matar taka ka nuna mata cewa kana son soyayya da ita, kana son ta, kaga abin da zai faru. Ina tabbatar maka da cewa za ka sha mamaki, domin wannan ƙawancen ka kawo ƙarshensa kenan. Domin duk duniya babu wadda za ta tsana irin wannan ƙawar tata, duk kuma yadda suka shaƙu da ita. Kai kuma kar ka fasa, ka yi nisan da sai matarka ta tabbatar cewa wannan abin da gaske ne, ka tabbata kuma ka raba tsakaninsu, to sannan sai ka janye, ka kuma nuna mata cewa dama ga dalilinka na yin hakan. Sanda ka riga ka san ka gama lalata wannan ƙawance, ba zai taɓa gyaruwa ba tsakaninsu. Domin ko ka gaya matar taka cewa da wasa kake yin, ka yi don ka raba su, ka jefa zargi a zuciyar matarka, ba za ta taɓa, hankalinta ba zai taɓa kwanciya kai ba ma da wannan ba, hatta da wata a gaba idan suka haɗu, duk wata ƙawa ma dai to za ta shiga taka tsantsan da mu'amala da ita don kar mijinta ya ce yana so. Wannan shine mafita kawai. Idan kai haka za ka samu a gidanka lafiya. Idan kuma baka yi hakan ba, to ina tabbatar maka da cewa za a kai gargarar da raba sun ma zai wuya tsakaninsu, kuma su ɓata tarbiyyar matarka. Allah ya kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Muna godiya.